Ka gane sarki ne da a zamanin da shi Saddadu bin Adi ya yi amfani da wannan sirrin. Sannan Fatu Araman yana da wani wuri za ka ga Ar-Rahmani Ar-Rahmani shi muke kira Arra-Arra. Malamin da baka iya Arra-Arra ba ni in ka ce mun kai malami ne haushin ka ma nake ji fa. Ar-Rahmani guda 8 ne ke ganin juna. Ar-Rahman Ar-Rahman 8 ne amma an gyara su an musu wurin da za ka saka abu kawai ka yi amfani da shi yana ciki. Idan baka yi Arra-Arra ba in ka ce mun kai malami ne haushin ka nake ji kawai ka ce kai mai koyarwa ne kawai. Malami daban mai koyarwa daban. Wanda ake ce musu malamai shine idan abun addini ya zo ana tambayan su da su malamai ne. Al'alim shine wanda ya san abu zai iya yanke hukunci shine al'alim. Wanda in ka tambaye shi abu a cikin Qur'ani kawai zai karanta ma ba sai ya duba Qur'ani ba kuma haka ne. Sai ya kasance sani masala tambayoyi 2000 yana kanka kai ne malami. Sannan malintan da nake magana a kai yanzu wanda yake wa mutane aiki kamar wani ya zo da kukansa wane ina so ka yi min aiki akan abu kaza. Ka zauna ka yi masa bincike ka ce bincikenka kaza taurarinka kaza ne zan maka aiki ka biya miliyan kaza ko ka biya 100,000 kaza. Da su nake wanda suke karɓar haƙƙin mutane suna aiki da ku nake har da ni a ciki da mu nake. Duk wanda bai iya Arra-Arra ba bai iya Arra ba ba malami bane ba saboda me za ka ce wa mutane me za ka yi musu ba za ka iya ba. Idan baka yi Arra-Arra ba wallahi ba ƙarfin ka ne. Ka gane? Arra-Arra yana da salo 7. Akwai Arra-Arra wanda ake haɗa da wannan kayan cikin alade. Akwai aladen jeji akwai na gari. Na jeji mai dogon haƙorin nan da shi nake. Allah ya haramta cin namansa amma ni ban ce ka ci namansa ba fa. Sirri nake gaya ma yanda za ka gane. Ka gane ni na yi ko ban yi ba wannan bai shafe ka ba. Kawai fahimtar da kai nake. Arra-Arra akwai mahaifan alade wanda aladen ya haifi yaro. Baka taɓa ganin busasshen alade ba tun da aka haife ka babu. Allah ya riga ya bashi ni'ima ne. Mahaifansa yana yin mutum ka zama biliyoniya ne idan kana musu ka zo. Ni abin da nake so yanzu kawai wani masu musun nan don Allah a haɗa ni da wani mutum ɗaya. Sannan a yi kamar irin rekodi ko kuma a yi mana bidiyo duniya tana ganin mu haka nake so. Idan bani da hujja ba zan taɓa faɗin haka ba mai gida. Kana son kuɗi sai ka tashi. Kana son duniya sai ka nema. Wayansu sun nema ma ba su samu ba balle kai da kake kwance a ɗakinka kana ɗaukan waya ka kalle wannan ka zage shi kalle wancan ka zage shi. Yaushe za ka yi albarka babu? Ka zubar da mutuncin kanka saboda in ka zage wanda ya fi ka kai da kanka za ka ji kunya.